bokan nan na gaya ma bokan nan ya muka aiki ba ruwanka da wani je me sunan bokan ne a Karuna mana ga wuji shi na mun bokan nan kaman baya nan fa ya kamata mu jira ta boka Karuna me ke tafi da ku duk da dai aljanni kanta ya faɗa min cewa kuna nan tafe. boka mun zo ka muna wani alfarma ne ka san a rayuwar nan da ni da abokina ba abin da muke sa a ran kamar mu ga mu kuɗi muke so Kuɗi kuke so. Gashi za ku nemi sabon gawa amma na sauro da kan kiyashi. Ku tafi kai kana gani hanya bari mu koma mu kashe bokan nan kada ya zo ya ba ma wani maganin nan fa su fi mu kuɗi aka ko mu je da ku ina